mu ne. Birnin kauyen Agadas kayan aiki muna da su. Ga istasiyan da gas mun yi muku tanadi. SME ta mai ci gaba na matasan mu ne. Muna da wurare daban na harkar zinariya. Ga istasiyan da gas mun yi muku tanadi. Kauyen ma a ko'ina birnin kauyen ma akwai. SME ta mai Birnin Agadas babu tantama na shaida akwai. SME ta mai tabar da ma akwai. SME ta mai Cibar katon sai kokarin da ya SME akwai. SME ta mai Koina da wakilan mu suna yanzu ba ku su. SME ta mai ci gaba na matasan mu ne. Muna da wurare daban na harkar zinariya. Ga istasiyan da gas mun yi muku tanadi. A nan birnin Agadas akwai Alhaji Ammata. SME ta mai A bar daga Abdalla Ilyas ne na tabbata. SME ta mai Cibar katon garzaya wurin Alhaji Ammata. SME ta mai Sun za su kulawa da ku a harkar na gaskata.